Almajiri, bawan Allah. Wai shin wane ne almajiri? Abin tambaya ma'ana shine, shin har yanzu wannan kalmar ta almajiri haka take a yadda aka santa a da yanzu? Ku biyo ni domin mu tattauna tare da ni Maryam Ali Ismail kan Karofi. Ni dai a zahirin gaskiya ina ganin yanayin da yanda aka san almajiranta a baya da yanzu ba haka abin yake ba. Labari ya canja kwarai da gaske. Mafi yawan iyaye suna kai 'ya'yansu almajiranci ne domin ba za su iya ciyar da su ba. Za ka ga yaron da bai fi shekara 4 zuwa 5 ba an kawo shi almajiranci. Me yasa hakan take faruwa? A haƙiƙanin gaskiya ya kamata iyaye su farka, domin ni a ganina bacci suke yi, domin mai bacci ne kadai baya sanin abin da ke faruwa a yayin da yake bacci. To in dai haka ne ba bacci suke ba. A halin da ake ciki a yanzu iyaye sun san dukkanin abubuwan da ke faruwa da 'ya'yansu. Yayin da suka kai 'ya'yansu almajiranta, ko me za a kirawo wannan? Mugunta, tsana, rashin kishin kai, ragwanta, tsoron talauci, ko kuma rashin sanin muhimmancin 'ya'yan. Iyaye, kada ku manta, 'ya'ya amana ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku, wanda hakan yana nufin dukkanin haƙoƙinsu sun rataya a wuyanku. Shin iyayen da suka kai 'ya'yansu almajiranci sun riƙe wannan amanar da Allah ya ba su? Kada ku manta mu tattauna tare da ku, ba ni kaɗai ba, domin jin irin amsoshin da za ku bayar. Sai ka ga ana saka rayuwar yara a gararan ba yayin da aka kai su almajiranta. Ana tura su zuwa ga wulaƙantacciyar rayuwa, ga rashin abinci ci, rashin sutura, rashin wurin kwana, babu kulawa da tarbiyyarsu ko lafiyarsu. Wannan shine irin rayuwar da iyaye da suka kai 'ya'yansu almajiranta suka zaɓa ma 'ya'yansu, wanda hakan hanya ce mafi sauƙi ta jefa 'ya'yan nasu cikin halin ha'ula'i. Hanya ce ta jefa rayuwarsu cikin masifa da muguwar rayuwa. Bari mu ɗan waiwaya baya kaɗan ga tambayar da na yi akan me yasa ake kai yara almajiranta. Ni a ganina, ko kuma na ce a ra'ayina, babban abin da ke damun iyayen da ke kai yara almajiranta jahilci ne. Tabbas jahilci ne, domin kuwa duk wani uba mai cikakken ilimin addini da na zamani, a halin da almajiranta ta zama a yanzu, ba zai ɗau ɗansa ya kai shi almajiranci ba. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gare ku iyaye, da ku daina kai 'ya'yanku almajiranta, ku tashi ku rungumi 'ya'yayanku domin sauƙe haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muku. Haka zalika ya kamata gwamnati da manyan malamai su ƙara dage dantse wajen wayar da iyaye kai akan illar kai yara almajiranta, musamman a wannan zamani da halin da ake ciki. Kada ku manta, za mu iya ci gaba da tattaunawa tare da ku a wannan maudu'i domin ba da taku gudunmawar ko ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta, domin jin hanyoyin da ya kamata mu bi domin kawar da almajiranci a cikin al'ummar tamu. Maryam Ali Ismail kan Karofi nake cewa mu huta lafiya.